Gashi so ya lage a ruhi a hankali kuma yana ta girma. Wata kalma ko da na kasa kanaki in na yi na duk ne mai nema kamar na samu sai na yi fama. Gashi so ya lage. Salamu alaikum masoya na duniya gabaki daya. Ni ne dai Suleiman mai jama'an waka. Sabuwar wakar mu mai suna ni lebura ne mai nema. Kashi na farko kenan wannan. Amma za a fara sake waƙoƙin ne 1 January watan 1 2026. 1 ga watan 1 2026. Insha Allah za mu fara sake muku shi. Mun yi shi kashi 1, za mu yi na 2, za mu yi na 3, na 4 har na 5. Insha Allah ku ta bibiyan mu a YouTube channel na SSD TV ko mai jama'an waka TV ko Zaksan Jitan TV ko kuma Kano TV. Ni ne mai nema kamar na samu sai na yi fama. Gashi so ya lage a ruhi a hankali kuma yana ta girma. Wata kalma ko da na kasa kanaki in na yi na duk da girma. Na zaman dama. Kai kar dadin ya kar